Assalamu alaikum. Sadiq Mahabir ne Arewa Presenter ke farin cikin kasancewa da ku a cikin kanun jaridu na wannan lokaci. Shirin da ke mai da hankali gurin tsokaci akan fitattun manyan jaridu sahihai da ake wallafawa a faɗin duniya kamar CNN, Al Jazeera, BBC da kuma Associated Press. Kai tsaye shirin namu na wannan lokaci ya fara danganawa da ƙasar Amurka. Daga Amurka, wasu rahotannin diplomasiyya sun bayyana cewa ƙasar na shirin fara tattaunawa ta ƙasar Iran akan abubuwan da suka shafi yanayin tsaro da kuma makamashi. Wani babban jami'i a ƙasar Iran ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar za ta iya shiga tattaunawa da ƙasar Amurka, amma wajibi ne tattaunawa da za a gudanar ta kasance cikin limana da kuma kamala. A cikin wani labarin daban fa, an bayyana cewa a halin yanzu an fara gabatar da tuntuɓa tsakanin wasu manyan ƙasashen Larabawa akan yadda za a bi domin warware rikicin da yake gudana a yankin ƙasar Sudan. Daga ƙasar Ukraine, an bayyana cewa a halin yanzu fa tattaunawa ta yi nisa a cikin wani shiri wanda ƙasar Amurka ke jagoranta, wanda ake fatan samun warwarewar dukkanin rikicin da ke fama a ƙasar ta Ukraine cikin lumana. Sai dai an bayyana cewa har zuwa wannan lokaci ba a samu wani martani daga ƙasashen da ke cikin wannan rikici ba. Idan muka dangana da yankin gabas ta tsakiya kuwa, wani cece-kuce ya taso sakamakon wata ziyara wadda aka kai yankunan ƙasar Siriya, yayin da mahukunta a ƙasar Siriya suka bayyana adawa da rashin amincewarsa akan wannan ziyara da aka bayyana cewa an kai ta a cikin waɗansu yankuna da ke fama da cece-kuce, inda hukumomi a ƙasar ta Siriya suka buƙaci jin ba'asi akan wannan ziyara da aka kai a cikin waɗansu yankuna na ƙasar. Rahotanni daga ƙasar Birtaniya kuma sun rawaito cewa an samu ganin wani jirgin ruwa mallakin ƙasar Rasha a wani yanki na ƙasar ta Birtaniya, inda aka bayyana cewa al'amarin ya ja hankali matuƙa na jami'an tsaro. Idan muka koma yankin ƙasashen Asiya kuwa, wani masanin siyasar ɓangaren Robert Kelly ya bayyana cewa ƙasashen da ke yankin na Asiya suna taka tsantsan tare da duba akan rawar da ƙasar China take takawa akan dangantakarta da ƙasar Taiwan. Idan muka dangana da ƙasar Ukraine kuma, hukumomi a ƙasar sun bayyana cewa an samu wani tashin hankali a cikin daren jiya, wanda mahukuntan yankin suka ayyana shi da wani harin sama wanda ya raunata al'umma tare da samun asarar rayuka a cikin yankunan na ƙasar ta Ukraine, tare da lalata abubuwan da suka shafi makamashi. Hukumomin agajin yankin zuwa yanzu sun bayyana cewa sun fara gabatar da ayyukan agaji, yayin da suke fatan hanzarta dawo da farfaɗo da wutar lantarki a cikin yankunan. Daga fadar mulki ta Washington DC kuma a ƙasar Amurka, wasu rahotannin da ke fitowa a yanzu sun bayyana cewa fadar ta shiga cikin shirye-shirye domin tarar wanda ya kasance magajin garin New York a cikin wata ƙwarya-ƙwaryar ziyara da zai kawo tsohon shugaban ƙasar, wanda ake sa ran cewa wannan ziyara fa za ta buɗe wasu hanyoyi na diflomasiyya domin samun tattaunawa akan waɗansu al'amura da za su ƙara ciyar da babban birnin na New York gaba. Idan muka sake komawa yankin na gabas tsakiya kuma, wata ƙungiyar kimiyya da binciken tsaro ta ayyana cewa ta gano wani motsi wanda wani hoton tauraron ɗan adam ɗinta ya ɗauko mata a wani yanki da ake bayyana sunansa da Fatin, wanda yake cikin Iran, inda aka bayyana cewa an ga waɗansu motsi kuma gurin ya kasance tsohuwar cibiyar bincike ce ta kimiyya a yankin na Fatin da ke cikin ƙasar ta Iran, inda har zuwa yanzu hukumomin binciken ba su bayyana cewa ga abin da aka samu ba, sai da sun bayyana cewa hoton tauraron ɗan adam ya fayyace wani motsi a yankin, inda a yanzu aka bayyana cewa ana ci gaba da bincike domin bayyana wannan motsin ko na menene da yake gudana a yankin na Fatin. Idan muka waya ga ƙasar Isra'ila a cikin da yankin na gabas ta tsakiya, hukumomi a cikin gidan ƙasar Isra'ila sun bayyana cewa an gano wani motsi a cikin waɗansu yankuna na tarayyar Turai, motsin da ba amince da shi ba, inda zuwa yanzu aka tabbatar da cewa hukumomin tsaro a cikin gidan ƙasar ta Isra'ila suna ci gaba da gabatar da bincike akan fayyace waɗannan al'amura da suke faruwa. Sai dai masana sun bayyana cewa waɗannan al'amura fa suna da dangantaka da abin da ya shafi tsaro da kuma dakatar da duk wani yunkuri wanda ake ganin cewa zai iya zama alama ce wadda za ta iya haifar da rashin tsaro ko kuma wani al'amari na zargi.